kakare wasu ka azi mulka dari kujibu da awon wasu ka sira akal musaki yuma baye yasi aka kakare wasu ka azi mulka dari kujibu da awon wasu ka sira akal musaki yuma baye yasi gayum malaka bayan yasi emergency na zaburu ka bangalasi na gaye da kan yasi salatin da waye da kiyasi ga uban jinsi dan abin na hayrun nasi ko na ciyawasi ta ciki abul abbasi dan mazan fasi ka cikin ka da abaye nasi na zayyidin nasi ka dayan da mai famansi wato si Hennessy ga sunan a tare da taxi kana rabo gausi da masosi da gurasosi da gilasosi oh oh bai da kare paska azi mulka dani kujibu da awon wasu ka sira kallu mustaqim baye yasi shehu mai si sai ai si a cikin gausi ko kuma na ce masa AC ko na ce ko si Sharif Kabiru sirrin gausi daukakar ne si ta kuta da ta ban fasi bani ayyabon gausi salamu alayka bayan yasi hayrun nasi abun nubun emergency mu samu san gausi aya amura di ce ne mun si bayan yasi because of your adam gausi badin gausi mayu kuso si su sasenu si mayera kuso si oh oh bai da kale paska azi mulka dani kujibu da awon wasu ka sira kallu mustaqim baye yasi na ta hodere ka anisi tsare ko kusi kuma ajin ka ban ikilasi irin na kuso si bai gumba kare akasi bani karansi hidima ta zambin darasi cikin kaɗin yasi na saku ke yawan salesi ɗan maza ce si ta cikin ka ba wani jinsi ya mai gila sosi wasu ba su da ko sisi babu ko asi sun buga wasu sun kashe na kusi sun daina wasu wasi na ji na sosi da ki sosi a inya sosi oh oh bai da kale paska azi mulka dani kujibu da awon wasu ka sira kallu mustaqim baye yasi bangare jani ba wani hadasi bare ka basi kai cikin ka ba wani ba asiya mai rabu sosi isa ta saka ka ki majusi sun yi hadisi sai kake biya musu darasi ta cikin siyasosi ka ta gare da darajar mesi da taban fasi a cikin kulafudin kafisi masu kyanje si ta maye da kasila da bugun gausi suke kwafisi ba su so su yi wa inyasi ina da ki sosi mai gida inyas mai kasar jamus da kuma tunus oh oh bai da kale paska azi mulka dani kujibu da awon wasu ka sira kallu mustaqim baye yasi aljazira ga NBC da BBC suna kisar da sakon gausi ta cikin gilasosi a media kake baje darasi kowane jinsi suna karanta sakon gausi ta cikin siyasosi akwai da babu bayin gausi dan fili mesi dukiyar su ta afi iyasi ko ayin ya marjalasi shi ba a ruwan sa baye anisi ya rike lasi na mutan samarin gausi ga kuma majalasosi kawo taksi bai din yasi mai gidan jinsi oh oh bai da kale paska azi mulka dani kujibu da awon wasu ka sira kallu mustaqim baye yasi fara muke baye anisi
taro sisi ba musu ka samu a hada siya amai kasar kosi company na lemo pipsi da hula kosi mai da su hanin tangausi ni jahi sasinusi baya gumba kare akasi yaran AC sai wadanda suka san sirrin da ke cikin IC kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ya karanta bayi anisi dan daura wata AC malikin nas ilahin nas isi durin nas fai da kali baka da kali baka azin mulka dani kuji budda awu kasira kal mustaqim bai yasi no stand help me gausi see me yasi because of you are mc show up the razaki ko sisi se kaliba love you gausi see me yasi because of you adam ko sisi see you are i see uchi tai di me gausi musa billo Jehu bashi ikilasi kuma irin na kusosi labaikum haqiqan gausi sabon darasi nake fita a sauke ta ciki na bai inyasi aji inyasi cikin inyasi irin na kusosi o bai gankali baka gankali baka azimin kadani kuji